Assalamu alaikum masu masu bibiyan mu a wannan tasha tasha ta Sharaɗa Royal TV, wato inda muke kawo muku a hotuna da kuma bayanai akan littafin kamus na kayan sarauta wanda ni Ilyasu Mu'azu Sharaɗa dagacin Sharaɗa na wallafa. A wancan makon mun yi magana akan alamomi na masarautu da muke da su a ƙasar Hausa. To wannan karan ma za mu ci gaba da yin bayani akan alamomin masarautu da suke ƙasar Hausa, musamman wuraren da na ziyarta lokacin da nake wallafa wannan littafi. Da farko akwai ƙasar Ilorin, wato mutane za su yi mamaki ya kuma aka shigo da Ilorin. To ita Ilorin abin da ya sa ta shigo ciki saboda Shehu Alimi, wato ɗalibin wato ainihin Abdullahi Gwandu, ko kuma in ce ɗalibin shi ɗaya daga cikin ɗaliban mujaddadi Shehu Usman. Ita alamar masarautar Ilorin ita ce mahayi ne akan doki rike da mashi a hannunsa. To bayan wannan kuma akwai alamar masarautar Kwantagora. Kwantagora ita ma masarauta ce wacce na je na ziyarta a lokacin da nake rubuta wannan littafi na kamus na kayan sarauta. Ita alamar masarautar Kwantagora shine wukar yanka da kuma mashi. Bayan nan akwai masarautar Ningi da na je ita ma na ziyarta. Ita kuma alamar masarautar Ningi ita ce giwa ce a tsaye, wacce take nuna alamar ƙarfi na wannan masarauta, musamman lokacin yaƙe-yaƙe. Bayan nan akwai masarautar Bauchi, ita ma da na ziyarta a lokacin da nake rubuta wannan littafi kamus na kayan sarauta. Ita alamar masarautar Bauchi alama ce ta taurari guda uku da kuma wata, shi ne alamar masarautar wato ƙasar Bauchi. Akwai masarautu da yawa wanda a nan gaba za mu ci gaba da bayani, muna bayanin su akan alamominsu, wato abinda bature yake kira logo, wanda da ka gani ka san cewa alamar masarauta kaza ce. Masarautun suna da yawa wanda muka tattara bayanai na ziyarta, kuma nan gaba insha Allah za mu yi bayani akan waɗannan masarautu insha Allah. Yanzu kuma za mu shiga misali akan takalma na sarauta a ƙasar Hausa. Ita ƙasar Hausa kamar yadda muke ta faɗa tana da faɗi da yawa, amma abin da zai baka sha'awa da mamaki shine mafi yawa dukkan masarautun nan na ƙasar Hausa da ma inda ba ƙasar Hausan ba, za ka ga an bi amfani da sarakuna sun fi amfani da takalmin da ake kira shure, wanda kawai za ka shura ƙafarka ka tafi. Abin da ya sa kuma sarakuna suka fi amfani da misali shure irin wannan, wanda za su shura ƙafarsu su tafi, shine shi mai mulki, mai sarauta, mai iko ba a san shi da ya sa takalmi ya tsaya yana buɗe dunduniyarsa yana ƙoƙarin ya gyara masa nan ya tafi. Daga inda mai hadiminsa ya zo ko bawansa ya zo, kawai ajiye masa zai yi, yana ajiye masa shi kuma basarake ko mai iko mai mulki sai kawai ya shura ƙafarsa ya yi gaba. To ana yi musu shi waɗannan takalma da ake kira shure, ana yi musu ado iri-iri. Yanzu misali wannan kamar fata ne aka yi masa ado da yan duwatsu haka domin ya yi kyalli. Bayan wannan ga irin wannan shi kuma takalmi ne shi ma na shure din na sarakai, aka yi masa ado da dagi irin na arewa, aka yi masa ado da zare mai kyalli ko kuma a ce dutse. Haka akwai irin waɗannan shi ma shure ne, duka akan yi musu ado iri-iri. Amma dai abin lura da mahimmanci shine shi basarake
ba shi da lokacin da zai tsaya dagadin duniya ya sa takalmi. Kawai in ya zo bawansa ko kuma hadiminsa zai ajiye masa takalmin ne kawai ya shura ya yi gaba. To bayan wannan akwai kaman takalma da muke kira kurufai ana yin sa ne da fata, kuma shi takalmi ne shi ma na sarakai na mahaya, musamman masu hawa doki za su sa wannan, sukan sa wannan takalmin. Haka kuma sarakuna su ma sukan sa irin wannan takalmin a lokacin da suke nishadi, in sun hawo kilisa ko kuma in sun yi hawan sallah sukan sa irin wannan. Ana yin kurufai da fata, musamman a zamanin da fata bata zama wani abu ba, misali tsadarta bata yawa ba, to kuma har yanzu ma ana yin na fata a yi masa ado iri-iri, mai mahayin doki ya zira shi, idan ya sa shi a kafarsa zai kai masa wajen kusan gwiwarsa. Abin da ya sa kuma ake yin sa wannan saboda ado ko kwalliya. Wani lokacin kuma idan mahayi ya sa shi yana maganin kinami, wato kinami wannan fatar da ta ɗauro likafar doki wanda mahayin doki yake sa kafarsa, to ko da ba za ta ci maka kafa ba in ka sa shi wannan kurufai din. To kuma akwai takalma na sarauta wanda ake kira ashau ko kuma wufi dan Morocco. Wa'annan takalman daga gabas ake shigo da su zuwa ƙasashen Hausa ko kuma ƙasashen Hausa Fulani, musamman sarakuna su suke amfani da irin waɗannan takalman wanda ake shigowa da su daga Morocco, ƙasashen Larabawa. Wani lokacin kuma daga Indiya ma ana towa da waɗannan takalman. Idan za masu biye-biye bin suna jin tarihin abubuwa za su ga cewa ita masarautar Kano ko kuma masarautunmu na ƙasar Hausa sun ɗauko asali da abubuwa irin na Larabawa, saboda tun ƙarni na wajen 13 zuwa ƙarni na 14 suka samu cuɗanya da Larabawa saboda kasuwanci da suke biyo Sahara su to har cikin ƙasashen ƙasar Hausa. Larabawa da suke towa su shigo, to wannan ta sa mafi yawan abubuwa kayan sarakunanmu na Fulani Hausa, ƙasar Hausa, za ka ga suna da tasiri da kayan Larabawa, kamar su zabunai, su falmaran, su alkyabba, su jauha, su abaya, duk ga su nan. Waɗannan kayayyaki ne wanda nan gaba a wannan tasha ta mu ta Sharaɗa Royal TV za mu zo mu nuna wa jama'a domin su san su. To akwai takalmi da ake kira kafdiga-digi a ƙasar wato Damagaran, wanda sultan na Damagaran yake sawa. Shi kafdiga-digi mun yi ƙoƙari mun samo takalmi ne na fata wanda yake haka kamar zubin irin wannan, amma ya fi wannan faɗi. Alamarsa za ka ga siffar 8, wato lamba 8, haka siffarsa take. Shi sultan na Damagaran, tun da daji Damagaran na tattara bayanai a nan ma, to shi sultan na Damagaran yakan sa kafdiga-digi, wannan takalmin irin wannan, idan damuna ta yi gardama an samu ba ruwan sama, to sai sultan na Damagaran ya sa wannan takalmi, sai a fita bayan gari a je a yi roƙon ruwa. To shi wannan takalmin ba ko da yaushe shi sultan na Damagaran yake sawa ba, sai idan damuna ta yi gardama. To wani takalmi kuma da ya sha bamban wanda duk ƙasar Hausa babu shi, wanda na tattara bayanai a kansa, shine sambatse. Sambatse shi ma takalmi ne na fata, gaba ɗayansa babu kayan bature a jikinsa kamar yadda wannan yake babu kayan bature. To amma shi sambatse na Kano ana samun sa ne, kuma in ce babu inda ake samun sambatse sai a masarautar Kano, kuma yana ɗaya daga cikin takalmi na gado, wanda duk sarkin da ya zama sarki a Kano za a bashi wannan sambatsen da tagwayen masu, da kwarin dabo, da wukar yanka, da takobin yanka a cikin kayan gado. Shi sambatse ana baibaye shi ne da gashin jimina, bakin gashin jimina a rufe shi da shi, kuma in sarki ya sa ba ma za ka ga kafarsa ba, tunda kafarsa ta shiga duk an baibaye shi da gashin jimina, sannan kuma ba za maka ga dunduniyar, tunda ba shi da dunduniyar, shi ma haka yake kamar wannan. So sambatse shine ɗaya daga cikin takalman da suke na gado a masarautar Kano, kuma yana ɗaya daga cikin kayan sarauta.
To akwai takalmi suka dubu. Shi suka dubu shi ma za mu zo mu yi bayani nan gaba a kansa. Yana ɗaya daga cikin takalman da sarakuna suke amfani da shi a ƙasar Hausa. Amma dai kamar yadda na ce tun farko, wufi ko ashar ɗan Maroko ko kuma shure shi ne takalmin da duka mafi yawan sarakuna suka fi amfani da shi domin iko. Kawai in sun zo su shura ƙafa su yi gaba, ko kuma hadiminsu ya ajiye musu su shura ƙafa su yi gaba. Masu kallon mu, muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu kan wannan tasha tamu, domin mu ci gaba da kawo muku dukkan kayayyaki na sarauta wanda suke a ƙasar Hausa, kamar yadda na wallafa shi a wannan littafi mai suna Ƙamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. Assalamu alaikum.